Ina za ka je ne? Sabo za ka kai ni gidan lemu. 200 za ka baya. Naira 50 nake da. Ai baka shirya tafiya ba kawai in ka samu wani kaji. Ina yi gaba. Sannin Khadija sarauniyar mata, dawo sarauniya mai kaunar ki ba zai gabaci ba. Khadija idaniya, sannin Khadija sarauniyar mata, dawo sarauniya mai kaunar ki ba zai gabaci ba. Allah khaliki gwanin shiriya, kyan halin ki babu ba jayayya, lalle rayuwar ki ta. An zo kuɗin fa. Dan ƙara gaba da ni kaɗan. Khadija kin shirya, lalle baki yin abun kunya, kowa ya san kina da kunya. Khadija idaniya, halinki daban ne da sauran mata, sunanki daban ne da sauran mata, zama da ke daɗi a 'yar gata, ke ce sarauniya a cikin mata. Khadija wallahi na dauko wani ne kuma na dauko wani ne yanzu na rasa inda ne. Wani yaje ne ka dauko? Ka mutumin nan ba a bane na shawo kwanan nan bane shi na shigo nan haka. Ba ta sauka shi ba kuma tsayawa ne ba.